komai, baka cuce ni, zan cuce ka. Ba ni gaskiya ba ran yarda da wannan ba gaskiya. Ya kamata kana bani daɗi, ina baka daɗi. Ina jin daɗi, kana jin daɗi. Ina lumshe idona, kana lumshe idonka. Idan kana ci na kuma ina so in dinga ganin idonka. Ka dinga kallo na. Ina tambayan ka kana jin daɗi ko baka jin daɗi. Ina tambayan ka baby shin da daɗi ko babu daɗi. Kana tambaya na baby dai cin da nake miki kina jin daɗin shi ko ba kya jin daɗin shi. Idan ba kya jin daɗin shi sai in gyara. Idan kuma kina jin daɗin shi sai in ci gaba da yi miki. Babu komai kawai da ka zo ka shikenan kawai. Ka samu shikenan ka rubuta ko. Haba sai ka ce Rija ka je ɗiban ruwa a guga ne. Wannan shine za ka je ka yi sauri mana. Kana sauri za ka je ka yi wanka. In baka da famfo a gidanka za ka sa guga ne kai da ka saka shiga fa zai fa. Ya shiga kuma fa shikenan fa za ka ɗebo ruwanka. Nan ta ko minti ɗaya ma ba za ka yi ba ka ɗebo ruwanka ka je ka biya bukatanka. Amma irin wannan ka kai ba magana fa. Ina wannan magana fa gaskiya fa. Zan iya suma muku fa sai dai ku farfaɗo da ni fa da shan nono fa. Gaskiya fa. Wallahi ina so in ji daɗi a rayuwa. Da wuya ya kashe ni, gara daɗi ya kashe ni. Daɗin ma wanda baya misaltuwa. Daɗin wanda zan ji kamar ina aljanna ne. Saboda wallahi in ana cin gindin nan, jin kake kamar an saka a cikin aljanna. Za ka gane duniya kake, wallahi ra kake. Ba za ka gane ba. Amma duk da haka idan na kawo fa har nan ina jin ta. Ana damuwa da wani abu. Ta ko ina ne jin shi nake ba ruwa na. Amma ba wannan ba komai. Kina matan aure, kina da saurayi, ba za ki iya romance ɗin shi ba, ba za ki iya control ɗin shi ba, ba za ki iya komi na shi ba. A'a zo ba wannan. Kai sauran labarin dai kawai sai mun haɗu a Sirrin Mata TV ku sha bibiye mu a shirin mu na Sirrin Mata TV.